zama wajibi mu godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan. Sannan godiya ta biyu da zamu yi da jinjina da ƙarfafa gwiwa da kuma addu'a zamu yi shi ne ga wannan kungiya mai tarin albarka, Muslim Student Society of Nigeria. Wannan kungiya ce wacce take mai dimbin tarihi, kungiya ce wacce take kuma mai alkhairi, kungiya ce wacce take tun daga local government har zuwa mataki na jiha, har zuwa mataki na ƙasa, har zuwa mataki na duniya gaba daya. Wannan kungiya ce wacce a cikin kungiyoyin musulmai waɗanda suke a Najeriya zaka tsame ta na daga cikin kungiyar da take tallafawa addinin musulunci. A lungu da sako duk inda ka shiga zaka samu MSS suna da wakilai waɗanda suke baiwa addinin musulunci kariya. Idan ɗalibai suka kammala karatunsu na jami'a suka tafi za su je su yi bautar ƙasa da ake cewa service, to a wajen wannan service din kungiyar MSS tana taka rawar gani ƙwarai da gaske wajen yin nasiha ga 'yan bautar ƙasa musulmai, wajen yawan wa'azantar da 'yan bautar ƙasa waɗanda suke ba musulmai ba, har a samu kafin a fita daga kam sati uku da ake yi za ka samu da yawa kiristoci sun musulunta saboda ƙoƙarin wannan ƙungiya. Sauraka wannan ƙungiya babu abin da za mu ce da ita sai dai mai mata fatan alkhairi kuma mai mata addu'a, jagororin cikinta Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara musu jagora. Waɗanda suke faɗi tashi a kan ganin wannan ƙungiya ta kafu ta ci gaba, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi. Sannan kuma lallai su yi bushara, wannan shi ne babban alkhairin aikin da mutum zai yi a rayuwarsa ta duniya, shi ne amfanar da addini da kuma amfanar da musulmai. Ko yaro aka haifa zaka ji ana addu'a ana cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mai amfani ne ga addinin musulunci, kuma wanda addinin musulunci zai amfanar da shi. Saboda ga Amira kusa da ni, muna yi musu jinjina kuma muna yi musu godiya akan wannan aiki da suke yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi, Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya ƙare musu jagora. Sannan kamar yadda Amir ya gabatar kuma sanarwa ta gabata, ina jin wannan shi ne mako na MSS da ake yi duk shekara ko? Wannan shi ne mako na MSSN da ake yi duk shekara. Ma'ana suna da wani tsari na samar da wani maudu'i na musulunci wanda za a yi wa al'ummar musulmai nasiha. Wannan lecture da muke yi ba iyakanku za ta tsaya ba. Shi yasa muka taho da masu ɗauka ga su nan a studio ɗinmu. Za a yaɗa a duniya, ba ma a iya duniyar Najeriya ba, duk duniya za a gani. Za a ga irin gudunmuwar da MSSN suke bayarwa. Shi yasa na so a ce Amir ina ma muna da bana ta MSSN a nan mu saka. Saboda muna da ƙungiyoyi na Laraba wanda za mu tura musu irin ƙoƙarin da wannan MSS ɗin suke yi. Amma duk da ba a samu wannan ɗin ba, insha Allah iya wannan ɗin ma saƙo zai isa bi'iznillahi saƙo zai shiga. Saboda haka muna yi musu godiya a kan wannan. A maudu'in da aka fitar wanda za a yi nasiha, za mu yi wa junanmu nasiha a kansa, shi ne kare martabar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kare martabar manzon Allah da kuma sahabbansa. Wannan topic ne, maudu'i ne wanda yake mai girman gaske ƙwarai da gaske, wanda maudu'i ne wanda ba ni ɗan ƙaramin almajiri ba. Saboda haka maudu'i ne wanda manya-manyan malamai sun tattauna, sun yi rubuce-rubuce a kansa. Maudu'i ne wanda ba daga kanmu iya mu bayan Allah ya taso ba. Ɗan kashe wannan maudu'i ne wanda tun Allah subhanahu wa ta'ala ya fara tattauna wannan maudu'i ɗin, kuma har zuwa ran tashi alƙiyama ba za a daina tattauna wannan maudu'i ba. Al-Qur'ani ka cokan da ya sauka, jigon abin da yake tafiya a kansa yana tafiya ne akan wannan topic na kariya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma kariya ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yanzu gabobin da suke da muhimmanci wanda zamu tattauna akan su, na farko shine menene hukuncin kare martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma sahabbansa a addinin musulunci. Hukuncin kare martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa a addinin musulunci, gaba ɗaya malaman duniya sun yi ittifaki akan wannan wajibi ne, farilla ce daga cikin farilloli da Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta akan al'ummar musulmai. Saboda umarni ne Allah subhanahu wa ta'ala ya bayar. Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana a cikin suratul Fath cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko ma'aiki alaihi salatu wassalam don ya zama mai bushara ga bayin Allah muminai, sannan kuma mai gargaɗi ga bayin Allah waɗanda suke masu saɓan Allah. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce litu'minu billahi
ورسوله وتعزروه وتوقروه. الله سبحانه وتعالى إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه. الله يا رسول الله صلى الله عليه وسلم من أيكوك ندرك ذمم بشارة دقوم يقرقدي أكون وندي سادي. الله سبحانه وتعالى الله يا أيكوك من زن الله نه لتؤمنوا بالله دوبي إيماني دا الله كيدتي وشيني. الله سبحانه وتعالى شيني ما هذا تنكو شكا دي تنتنتكو بوتتامسا sannan wa rasulihi sannan kuma ku imani da manzansa. Waye manzan Allah? Shi ne Annabi Muhammad ko? Allah yace Allah ya aiko shi ne dan ai imani da shi. Iya imanin kadai ya isa? Allah yace a'a. Sai Allah subhanahu wataala yace wa tu'azziruhu. Allah subhanahu wataala yace ku karfafe shi, ku taimake shi wajen isar da wannan sako na Allah subhanahu wataala. Iya nan ya isa bayan kin imani da manzan Allah? Ka karfafi manzan Allah wajen isar da sako ya isa? Allah yace a'a. Sai Allah subhanahu wa ta'ala yace wa tuqiruhu, sannan kuma ku girmama shi, ku girmama shi. Na daga cikin girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine tsayawa tsayin daka akan kare martabar manzon Allah din. Wannan shine girmama manzon Allah. Mutum ba zai cikakken mai girmama manzon Allah ba sai ya bayar da kansa game da martabar manzon Allah, sai ya bayar da dukiyarsa game da kare martabar manzon Allah, sai ya bayar da babansa da babarsa da duk abin da ya mallaka dangane da kare martabar manzon Allah, sannan ya cika mai imani. Saboda haka kare martabar manzon Allah ibada ce, kare martabar manzon Allah addini ne, wanda Allah subhanahu wataala ya umarce mu akan wajibcin kare martabar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan muka zauna ba ma kare martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to zamu wayi gari addinin musuluncin babu shi gaba daya. Saboda haka wannan hukuncin kare martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabban manzon Allah, wannan wajibi ne, dole ne akan al'ummar musulmai. Idan al'ummar musulmai ba su tashi tsayi daka akan kare martabar manzon Allah ba, dukkaninsu sun yi laifi, sun yi zunubi a gurin Allah subhanahu wataala. Gaba ta biyu, menene fa'idar kare martabar manzon Allah? Idan mun tsaya tsayi daka wajen kare martabar manzon Allah, wata fa'ida za a samu? Akwai fa'idodi masu yawan gaske. Daga ciki, kare martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine kare addinin musulunci. Idan musulmai ba su tashi tsayin daka sun kare martabar manzon Allah ba, to za a wayi gari gaba daya an shafe addinin musuluncin a ban kasa, sai ya zama gaba daya kafirci ne yake yaduwa a ban kasa. Saboda kare martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amfani na farko da zamu fara samu shine kariya ce ga addinin mu. Saboda haka matukar muna son addinin mu ya tsaya ya ci gaba da rayuwa, to sai mun tashi tsayin daka wajen kare martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ishe ku misali irin bala'in da Allah ya jarrabe mu da shi a wannan jiha ta mu ta Kano state a watannin baya da suka wuce. Muka samu wani zindigi wanda yake da awar malinta, yana taba martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana taba martabar matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana taba martabar sahabban manzon Allah. Kun san idan mutum yana so ya zagi sarki, to ba sarkin yake zaga ba, wa yake zaga? Sai ya fara zagar fadawansa. Sai a rika cewa ai fadawan sarkin nan ba su da kirki, ai fadawan sarkin nan kaza kaza. In yai containment din fadawan sarki gaba ɗaya duk ya zage su, to kuma sai ya shiga gidan sarkin, sai ya samu masu aikin gidan sarkin, sai a fara zage su. Mai sharan gidan sarki, mai dafa abinci a gidan sarki, mai wanke wanke a gidan sarki, sai a fara zagin ta a ce ai ba ta da kirki. In ya ci nasara a nan yai containment din su, to kuma sai a fada kan matan sarkin, sai a rika cewa kai ai matar sarki wance ba ta da kirki, ai matar sarki wance ta yi laifi, ai matar sarki wance ta yi kaza. In ya ci nasara a nan duka ya gama, ina ne ya rage? Sai ya jira kan sarkin. Ba haka ba ne? Haka ne. Shi ma wannan bawan Allah da yake so ya zagi manzon Allah rarrage ta ya fara. Abu na farko da ya fara shi ne sai ya fara kwandemi din malaman musulunci gaba daya, sai ya zama a duniya babu wani malamin musulunci da yake da daraja a idansa. Da ya gama da nan, sai ijira kan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya fara musu dauki daidai, ya zagi wannan a ci mutuncin wancan a ci. A haka a haka sai da yi kwandemi din, babu wani sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da bai zaga ba, da bai kwandemi din sa ba, sai ya jira kan matan manzon Allah, ya fara danci daidai akan su. To shine fa Allah subhanahu wataala ya kawo mana dauki. Allah subhanahu wataala ya azurta mu da wasu zaratan matasan malamai irin su malam radio. Allah subhanahu wataala ya ƙara musu ilimi, ya ƙara musu daraja. Saboda haka suka tsaya tsayin daka aka yi fito na fito, aka zare takobi dan yakar wanda yake cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
akarshe kuma ya ko gani fa buhital ladhi kafara Allah subhanahu wataala ya rusa shi Allah subhanahu wataala ya daukaka addinin sa ya ba sa nasara a yanzu zan tattauna ne yake muku a yanzu nan yana prison yana prison a yanzu bai san ma a halin da yake ciki ba kuma bayan kammala wannan irin ni'ima da Allah subhanahu wataala ya saukar mana a wannan jaha da irin daukakar da musulman wannan jaha suka samu a duniya gaba daya saboda kare martabar manzon Allah babu wata kasa ta musulmai a duniya da bata yi magana tayi san barka tayi godiya ga musulman Kano akan kare martabar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam saboda haka idan muna so mu zama masu daraja masu martaba to mu tsaya tsayi da kawalin kare martabar manzon Allah saboda haka kare martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kare addini ne fa'ida ta farko kenan da zamu fara samu fa'ida ta biyu da zamu samu shine kare martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kare mutuncin mu ne mu idan ya kasance an taba mutuncin manzon Allah to babu wani musulmi ko da yake da mutunci saboda haka an ka kare martabar manzon Allah kamar ka kare mutuncin ka ne na fata an gane saboda haka kare martabar manzon Allah kare mutuncin mu ne kare martabar manzon Allah kare daukakan mu ne saboda haka addini ne kare martabar manzon Allah wanda ya zama mana wajibi mu tsaya tsayin daka akan mu kare haka na martabar sahabbansa wajibi ne kare martabar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babban sahabi Abdullahi ibn Mas'ud yana yin wata magana yana cewa lokacin da Allah subhanahu wataala ya nufin ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya duba zukatan al'ummar karshen zamani yaga babu wata zuciya da tafi tsarki sama da zuciyar manzon Allah sai ya zabo shi akan ya zama shine annabin karshen zamani Allah subhanahu wataala da yake so ya hada shi da abokai waɗanda za su taimaka masa wajen isar da addinin Allah sai ya duba zuciyar mutanen duniya gaba daya sai ga babu wata karkakakkiyar zuciya da ta fi tsarki sama da zuciyar sahabban nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zabo su sai suka zama su ne abokansa da shi da su suka yi gwagwarmaya aka sare su aka yanke su aka karkashe su aka kwace dukiyar su aka ci musu mutunci duk ba dan komai ba dan wannan addinin musulunci ya daukaka saboda hakuri da suka yi da wannan rayuwar shine har addinin ya zo mana a yanzu muke tutiya cewa mu musulmai ne wanda da ba dan sahabbai ba mu yanzu da ba mu san kanmu ba ko ba haka bane da ma ba mu san ma inda muke ba da ba mu san inda muke ba da walallah muna can muna yawo tsarara da walallah muna can muna fama da shan giya sallar bata zo mana ba azumin bai zo mana ba zakka bata zo mana ba ballantana mu samu mutunci mu je cewa mu musulmai ne saboda haka kare martabar manzon Allah da sahabbansa wannan kare addinin musulunci kare addinin musulunci yanzu dan Allah bari mu kwata tambaya yanzu mutumin da yazo ya taimake ki kina cikin wani irin hali na halin haulai yazo ya kawo miki dauki ya kawo miki dauki ya taimake ki bayan ya miki wannan taimakon sai daga baya sai kika ji wasu suna zagin wannan bawan Allah ai sai iya inda karfin ki ya kare ko ba haka bane taimako kowane bangare ta kowane bangare sallah ta zo baki da kayan sallah sai aka samu wani dan uwan ko bawan Allah a ranar da za a hau sallah za ta fi ni sai ya kawo miki leshi dandakakken leshi da takalmi da hijabi da komai da sarka da awarwaro da dan kunna da komai kawayen ki sune miki dariya baki da kayan sallah a kawo miki shi a kwati guda a ce gashi an kawo miki ne kawai dan ki sa a sallah kuma har da kudi a ciki kina karatu a makaranta ba a samu dama an biya miki kudin makaranta makarantar ta kore ki sai wannan bawan Allah yazo yace na biya miki kudin makarantar daga nan har ki gama karatun kina kammala karatun kin karbo result dinki yayi kyau kina ce to yanzu ya zami ne ko aiki zai samu sai ce ai ga offer ana baki wannan offer din kin fara zuwa kina koyarwa an koyarwa kike idan aikin office ya samu miki sai ce ai da kamata ki tafi kina wahala ba ga sabuwar mota kawai gwataran kin dawo kin zana kawai sai kika ji wasu kawayen ki suna zagin wannan bawan Allah wannan dan uwan naku dan Allah ya zai dan biki sa baki ba anya kin yi adalci kuwa biki zan butuli ba to wannan fa abun duniya ne su fa wannan sahabban lokacin da suka zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da yazo muna cikin duhu na kafirci duniyar kafira ce a lokacin arniya ce duniyar ba musulunci muna cikin duhu na jahilci babu ilimi
babu Qur'ani, babu hadisi, ba komai, babu ilimi, sai hauka. Sai wannan babban bawan Allah manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya zo, yana zuwa sai ya tsamo mu daga wannan duhu na kafirci, sai ya kawo mu hasken musulunci. Sai ya tsamo mu daga wannan duhu na jahilci, sai ya kawo mu hasken ilimi. Har muka gane darajar mu, muka gane martaban mu, muka gane mu sanya kaya, mu suturce jikin mu. An gane ko? Shi yasa Allah subhanahu wata'ala yake tuna mana da wannan. Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana cewa Allah ya sauko da manzo sallallahu alaihi wasallam littafi na alqur'ani litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur. To abinda manzon Allah ya yi mana kenan fa tare da taimakon wannan sahabban. Wannan aiki da manzon Allah ya yi mana daga shi ne fa muka samu tikitin shiga aljanna. Inda manzon Allah bai zo ba, da ba mu samu tiket din da za mu shiga aljanna ba. Amma yanzu kowa a hannunsa akwai tiket din shiga aljanna. Sai dai in kace ba ki so. Yawwa, amma kowa yana da tiket din shiga aljanna. Kowa yana da exam card. In za a yi jarabawa za ki nuna exam card ɗinki ki shigo ajin da ake jarabawa ko? To yanzu ke ma kina da kati na shiga aljanna, kina zuwa mala'iku da kin nuna musu kawai shi kenan za a ce wuce aljanna, ai gidanku ne. Menene katin? Shine la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shine katin shiga aljanna. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake wata magana mai girma a hadisi, yake cewa kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. قالوا ومن يا أبا يا رسول الله؟ قال من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. من زعم الله صلى الله عليه وسلم يأتي دك الأمة تجب عليه قوة شجع الجنة. سوى أن يكِي صاحب زكاة يا رسول الله وذيك شجع الجنة. إرن نعمة تكِي جرّ الجنة عند الله يكِي فلا من وذيك شجع. سوى من زعم الله شجع كائدة. دون نبي ذي شجع الجنة. دون دسابة مني شيك نيكِي شجع الجنة. الله يكِي أيه مودك إن شجع الجنة. To da ba dan manzon Allah ba, da taimakon waɗannan sahabbai za mu samu wannan tiket din na shiga aljanna? Da ba dan su ba za mu samu sallah? Da ba dan su ba za mu samu mu rinka zuwa aikin haji? Da ba dan su ba za mu samu mu rinka yin zakka, mu samu ladan zakka? Duk ba za mu samu ba. To ashe kenan daraja da albarka ta wannan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lallai wajibi ne mu tsaya tsayin daka wajen kare darajarsu da martabarsu. An gane ko? Wajen kare darajarsu da martabarsu shine idan muka yi haka mun sauke haƙƙin da Allah subhanahu wata'ala ya dora mana akai. In ba mu yi haka ba, har yanzu sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna bin mu bashi akan me? Akan alkhairin da suka yi mana musakan ka musu. Ina fata an gane. Saboda haka kare martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda na faɗa yana da fa'idoji da yawan gaske, yana da amfani mai tarin yawa. Wanda in za mu kwana muna bayani ba za mu iya yin bayani gaba ɗaya ba. Ina fata an gane. To saboda haka wannan shine hukuncin kare martabar manzon Allah. Wannan shine fa'idar kare darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In dai ba so muke mu zama butulu ba, sun mana alheri, mun kuma musakan ka musu da sharri, mu zauna mu ki kare martabar su, muna ji ana ci musu mutunci, muna ji ana zagin su, muna ji ana musu kaza. Mu ki kare martabar su, to mun zama butulu. Saboda haka kare martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wata'ala ne ya fara kare martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin ayoyin alqur'ani da yawa wanda sun fi shurin masaki. Kaɗan daga ciki zan ba mu misali. Akwai wani babban kafiri wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa huwa fir'aunu ummati. Wace ce za ta gaya min wannan kafiri ne wannan? Akwai wani kafiri a Makka manzon Allah ya ce shine fir'aunan wannan al'umma. Wace za ta gaya mu? Wace ce za ta gaya mu? Akwai wani babban kafiri makiyin manzon Allah ne, manzon Allah ya ce shine fir'aunan wannan al'umma. Ai kun san dai fir'auna ko? Kuna jin labarin fir'auna? To akwai wani mutum guda ɗaya manzon Allah ya ce shine fir'aunan wannan al'umma. Wane ne? Wace ce za ta faɗa? Yawwa malama. Abu Lahab? A'a, ɗayan ne. Abu Jahal. Allahu akbar. Abu Jahal shine kafirin da ya tsananta adawa daga cikin kafirin da suka tsananta adawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da aka kashe shi, a wani yaki ma aka kashe shi? Badar. A yakin Badar, barakallahu fi. Da aka kashe shi aka watsa su a cikin tsohuwar rijiya, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hadha fir'aunu ummati. Wannan shine fir'aunan al'ummata. Saboda haka shine fir'aunan al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To za ku ji yadda Allah subhanahu wata'ala ya tashi tsayin daka ya kare haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da wannan kasurgumin kafiri
lokacin da wannan kasar gumin kafiri yayi ya kai farmaki akan mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin suratul alaq iqra bismi rabbikal ladhi khalaq ko a cikin wannan sura Allah subhanahu wataala yace kalla innal insana la yatgha Allah yace ku tsaya ku saurara ku ji lalle dan adam ya kasance mai dagawa mai girman kai mai takama mai isa arrahu staghna saboda ya ganshi da wadata da kudi shine Abu Jahal din saboda haka Allah subhanahu wataala ya cigaba da bamu labari game da irin ta'addancin da yayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace in dai ya ƙara yin sallah a ɗakin Ka'aba to sai ya tara masa mahayan doki da zarata na garin Makka sun zo sun daki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun zo sun wulakanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun zo sun ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dake ba matsoraci bane yace shi ko zai zo yayi sallar yaga abin da zai faru wannan tattaunawa ce tsakanin wannan kafiri da manzon Allah kawai sai Allah ya karbi fada da Allah subhanahu wataala yake so ya kare mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai Allah yake cewa da wannan kafiri falyad'u nadiya ya kirawo mutanen nasa ya kirawo abokan nasa ya kirawo ƴan majalisar nasa mu wa zamu kirawo Allah yace sanadu zabaniya zabaniyawa zamu kirawo su ai zabaniyawa su ne mala'ikun da suke rike wutar jahannama tana kirari tana tahowa mala'ikun suna rike ta sune zabaniyawa Allah yace idan ya kirawo mutane dan su ci mutuncin manzon Allah mu kuma zabaniyawa zamu saukar daga sama mala'ika guda ɗaya in ya sako duniyar nan in ya safa kafukansa sai ya rufe duniyar nan kirif to Allah subhanahu wataala yace wannan rindinan mala'ikun za a saukar saboda me saboda kare mutuncin manzon Allah Allah subhanahu wataala yake cewa da manzon Allah kalla la tuti'u karka biye masa wannan mahukacin karka biye masa wasjud waqtarib kawai ci gaba da sallarka ci gaba da neman kusanci ga Allah subhanahu wataala yazo yayi maka abin da zai maka din a wannan aya me Allah yake yi ba kare mutuncin manzon Allah yake yi ba to yanzu indai Allah zai kare mutuncin manzon Allah mu suwaye da ba za mu tashi mu kare mutuncin manzon Allah ba eh kun ga mu ya zama wajibi akan me akan mu tashi mu kare mutuncin manzon Allah saboda haka akwai ayoyi da yawa a cikin alqur'ani ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun Allah subhanahu wataala yayin rantsuwa wasu malamai suka ce nun din wani katin dutse ne Allah yake rantsuwa da shi wasu suka ce a nun din wani kifi ne mai girman gaske da Allah ya halice shi a ruwa Allah yake rantsuwa da shi sannan Allah yayin rantsuwa da alqalamin qudra alqalamin da Allah ya halice shi ya rubuta duk abin da zai faru a gidan duniyar nan da wanda ya faru da wanda zai faru Allah ya rantse da wannan alƙalamin sannan Allah ya rantse da alƙalamin abinda alƙalamin yake rubutawa Allah yake cewa da manzon Allah ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun saboda ni'imar da Allah ya maka ta zabaka da iman zo ya zabe ka ya baka alƙurani yake cewa da kai mahukaci wal iyazu billah Allah yace kai ba mahukaci bane wa inna laka la ajran ghayra mamnun Allah yace kana da lada wanda yake baya yankewa har abada shi yasa duk wacce a cikin ku ta tashi tayi sallah duk wani musulmi da ya tashi yayi sallah daga nan har zuwa tashin alkiyama sai an ba manzon Allah ladan sallar sa saboda shi yazo maka da sallah duk wani musulmi da ya cire kudi ya baye yayi sadaka sai an ba manzon Allah ladan sadakar sannan a baka saboda shi yazo maka da sadakar duk wani musulmi da ya tashi ya girmama babansa ko ya girmama babarsa sai an ba manzon Allah ladan saboda shi yazo maka da girmama iyaye saboda haka duk wata ibada da zaka yi sai an ba manzon Allah ladan an gane ko shi yasa manzon Allah ya gaya mana cewa man sanna sunnatar hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyama duk wanda ya tabbatar da wani abu na alkhairi to yana da ladan wannan abu sannan kuma yana da ladan duk wanda ya aikata har zuwa ranar tashin alqiyama haka na duk wanda ya tabbatar da wani mummunan abu ya koyar da mutane wani mummunan abu ko da bayan mutuwar sa aka koya ana yi to duk lokacin da aka yi sai an ba wanda yi zunubin shi ma kuma yana can kabari sai an tashe shi an rubuta masa zunubin saboda haka yanzu idan kina so ki gane wanda yafi kowa yawan lada a duniya shine manzon Allah tunda shi duk wanda yayi ibada yana da ladan sa shi ko in da yayi ibada sa ta sace shi kadai saboda ba wanda ya koya masa ko akwai wanda ya koya manzon Allah ba wanda ya koya masa sai Allah ubangijin sa saboda ka she kenan dukkan mu manzon Allah yana da ladan mu haka na sahabban manzon Allah duk wacce tayi sallah a cikin ku duk wacce tayi ibada sai an ciro ladan ta an baiwa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda me saboda su suka koya mana sallan nan manzon Allah su ya koyawa suka haddace su kuma suka koya mana
inda sun rike iya su isu zan iya sallah ai zan iya sallah ba an gane ko to saboda haka Allah subhanahu wataala yace kana da lada wanda yake mai yawan gaske wanda baya yankewa sannan Allah subhanahu wataala kuma ya tsarkake dabi'unsa yace wa innaka la ala khuluqin azim kana kan wata dabi'a mai girma ya rasulullah Allah subhanahu wataala yace kyale su yanzu Allah za a yi fada ba da sa ce maka mahukaci ba Allah yace fasatu usiru wa yusiruna kyale su da sannan zaka ga abin da za a yi musu su ma kuma za ka gani bi ayyikumul maftun za su gane waye mahukaci inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin Allah shi ya san wane ne akan bata Allah shi ya san wane ne akan shiriya Allah yace fala tuti'il mukaththibina kar ka rinka bin wayannan makaryatan Allah subhanahu wataala ya rinka fada yace waddu law tudhinu fayudhinun wala tuti kulli hallatin mahi hammazin masha'in binamin manna'in lil khair mu'tadin athim utul lil ba'da dhalika zani an kana dha malin wa bani kafirin da ya tsaya dai da kake ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine al-walid ibn al-mughira yake fada wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa'annan miyagun maganganu wasu malaman tafsiri suka ce alwa wannan wannan alwa'il ne ya tsaya tsayin al-asi ibn wa'il shine ya tsaya tsayin da kake ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan miyagun maganganu ga abin da Allah subhanahu wataala ya ga masa ya tona asirin sa Allah ya ce wala tuti kulli hallafin mahi karkabi san zuciyar ne yawan rantsuwan nan wulakantaccen mutumin nan inji Allah hammazin mutumi wanda yake cin mutuncin mutane mai cin naman mutane mai munafunci mai gulma mai annabimanci masha'in binabi wanda yake yawo a cikin gari yake hada fada Allah ya ce manna'inil khairi mutum ne wanda yake hana alheri shi ba zai musulunci ba kuma yana hana wasu su musulunci mu'tadin Allah ya ce dan ta'adda afini kuma kafiri Allah ya ce utulli mai katan ciki ba'da zalika zani bayan haka kuma dan zina ne ku duba fa inda Allah yake fada akan kare mutuncin manzon Allah Allah yana fada Allah yana cewa mutun zinanne ne dan zina ne wulakantacce ne saboda kare martabar manzon Allah ku duba fa inda Allah yake fada Allah yace yene maka haka ne an kana zamalin wa bani saboda ya ganci cewa yana da yaya yana da dukiya a can cikin suratul muddassir Allah yace zarni wa man khalaqtu wahida kyale ni da wanda na halice shi shi kadai yake ci maka mutunci saboda na bashi yaya saboda na bashi duki Allah yace ban ni da shi kawai kyale shi zan yi maganin sa to idan kuna karanta qur'ani za ku ji irin yadda Allah yake fada akan kare ni akan kare martabar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tanan zamu san cewa lalle kare martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abu ne wanda yake addini Allah ne ya fara yin sa sun zo suna challenge din manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan alqur'ani suna cewa am yaqulu naftarahu ai qur'anin nan ma kirkirar sa yayi ba wani wahayi kirkirar sa yayi Allah subhanahu wataala ya ce to ai shi balarabe ne kuma kuma larabawa ne tunda kun ce kirkira yayi qul fa'tu bi suratin mithlihi wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin ka ga ya musu su zo da sura guda daya irin ta alqur'ani in sun isa ko mai kankantarta ko inna a'tainaka al-kawsar ce mai aya uku ko ita su zo da ita sun isa ba dai suna cewa kirkira kai ba Allah subhanahu wataala a karshe yace kai kyale su kullu inijtama'atil insu wal jinnu ala an yatu bi mithli hadha alqur'ani la yatuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'din dhahira Allah yace da mutane da aljannu za su taru su taimaki kansu akan su zo da irin wannan alqur'ani ba za su iya zuwa da shi ba kaga anan za a zo a taba manzon Allah amma Allah ba zai kyale manzon Allah ya kare kansa ya magana ba sai Allah ya tafi fada misali kamar ke yanzu kina nan kawai a zo a rinka zagin ki ana ci miki mutunci biki ce komai ba kawai sai ciya man din kura ya taso da kansa yanzu yace kuka taba wance kuka taba kai akai kaza waye taba wance dan Allah wannan me yake nunawa ai dukkan nan sai an san kewa kina da daraja to waye ciya man Allah fa shi fa idan aka taba shi Allah ne yake karban fadan fa Allah ne yake zara takwabi yayi fada da wanda ya ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cike nan idan ma muka tsaya muna kare martabar manzon Allah kanmu muka yiwa ko ba haka bane ko mu kare ko kar mu kare Allah subhanahu wataala ya kare darajar sa tuntuni saboda ka ashe kenan muka kare martabar manzon Allah kanmu muka karawa daraja Allah yana cewa mai masa salati muka yi masa salati kanmu muka yiwa ko ba haka bane inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi tuna an gama Allah da malaikun Allah sune masa salati
sai Allah ya ce Allah sarki kuma dan ku dan samu ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima Allah fa yana tausayin mu ne wai dan mu samu amma da ba dan haka ba iya salatin Allah da salatin mala'ikun Allah ya ishi manzon Allah me zai ci da salatin mu ashe kenan sai dan mu ƙara wa kanmu daraja da martaba ne ina fata an gane saboda haka tsayawa tsayin daka mu kare martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan daukaka ce akan mu kafin zo gabar burin mana wata tambaya yanzu wace hanya zamu bi mu iya kare martaban manzon Allah wace ce ta bani amsa wace ta bani amsa ta daga yaya zamu mu zama mun iya kare martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wace ce ta bani amsa ku yi magana ku daina jin tsoro shata yana cewa mai tsoro baya zama wani ko ko wane ne kuma ko dan wane ne shi yasa ake cewa ba za ka taba yin ilimi ba sai ka zama mara kunya kuma mara tsoro amma ba farashin kunya ta rashin da'a ba a'a rashin kunya ta inda in baka gane ba za ka ce malam ban gane ba duk aji a kalle ki har ki ce to meye ko ya nazo yi fa in kika ji kunya da kunyar ki za ki tafi saboda haka anan aji muke yin karatu ya za mu iya kare martaban manzon Allah ta wace hanya na'am duk wacce ta daga hannu Allah ya bata aljanna duk wacce take san aljanna ta daga hannu kuma idan Allah ya saka ta aljanna ta kasa fita ayi ayi ta fito ta ki fita eh a ashe kuna san aljanna Allah kai masha Allah to ga ta nan wannan ta gaba gaban nan ya zamu iya kare martaban manzon Allah gaskiya ne tace mu bi manzon Allah mu yi abin da yace mu yi mu bar abin da yace mu bari kuma duk wanda ya taba shi mu tsaya tsayin daka mu kare akwai wata amsar yawa abokina tashi insha Allah babban malamin gobe kenan ko insha Allah na'am ya zamu iya kare martaban manzon Allah eh haka ne shine abin da ta faɗa abin da nake so in ƙara tambaya ba zan ƙara fito muku da tambayar wanne ne takwabin da za mu rinka mu zare shi mu iya kare martaban manzon Allah da shi yanzu misali yanzu kamar a nan Najeriya wanne ne takwabin da zan iya kare mutuncina da shi shine kuɗi ko sai a ce indai kana da kuɗi ai shikenan komai za ka iya to wanne takwabi ne za mu iya zarewa babban takwabi wannan muka zare shi da shi ne za mu iya kare martaban manzon Allah yawa alƙur'ani eh haka ne kin kusa na'am musulunci kin kusa na'am yau abokina ilimi Allahu akbar ilimi ko ba haka bane saboda masu taba mutuncin manzon Allah kun san me suke yi ƙarya da gaskiya suke karadowa su hado can duk ƙarya ne sai su zauna su rin karanta wa mutane dan su ci mutuncin manzon Allah to kaga ashe kenan sai mu tashi mu yi ilimi kuma mu san ƙaryar mu san gaskiyar shine takwabin da zamu zare na kare martaban manzon Allah kana zuwa kana cewa ai an ce manzon Allah ya ce kaza ya mu ce ƙarya ne ina gurin bude karanta mana nuna mana ko amma idan muka zauna ba mu da ilimi fa kare martaban manzon Allah ba zai yiwu ba sai a zo ai ƙarya da gaskiya mu ce Allahu akbar ko ba haka bane kun ga ashe kenan wannan hanya da kuke kanta wannan uniform din da kuke sawa to wallahi yafi uniform din soja yafi uniform din dan karota yafi uniform din dan sanda yafi uniform din kowa saboda ku uniform din ku na ilimi ne manzo Allah cewa duk wanda ya fito daga gidansa duk wanda ta fito daga gidanta za ta tafi makaranta neman ilimi mala'iku ne suke shimfida fukafukanta fukafukansu take takawa saboda haka yanzu nan da kuke tafiya filin makarantar nan fukafukan mala'iku kuke takawa ba za ku gani bane haka manzon Allah ya faɗa ba ni na faɗa ba ko kun san manzon Allah baya ƙarya ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha haka manzon Allah ya ce mala'iku ne suke shimfida fukafukai ai kun ga idan gwamna zai zo wajen taro ko idan shugaban kasa zai zo wajen taro ba a bari ya taka kasar wajen mako sai a dauko wani koren carpet sai a maza a shimfida yana fitowa daga mota kafarsa akan wannan koren carpet din yana tafiya har kujerar da zai zauna saboda me saboda a darajar tashi to kuma Allah yake sa mala'iku su shimfida muku fukafukansu kuna takawa saboda haka idan kina fita fukafukin manzon Allah kike takawa fukafukin mala'iku kike takawa ba ki sani bane
saboda daraja, saboda haka ilimi shine zamu tsaya tsayin daka mu dagi dan kare martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ina jan kunnan ku, ina jan hankalin ku, wannan rayuwa da kuke cikin ta ta zuwa makaranta ku tsaya ku dagi banda yin fashi, banda makara, banda wasa a aji, a maida hankali, saboda ilimi shi yake maida mutum mutum. In mutum ya zauna bashi da ilimi, bashi da bambanci da dabba. An gane ko? Yawwa. Saboda haka kare martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam addini ne wanda Allah subhanahu wataala yi. Suna challenging din manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan cewa Al-Qur'ani mai kirkira yayi. Sai Allah ya ce to ai kuma Larabawa ne, in kun isa ku zo da aya daya irin ta Al-Qur'ani, ku hadu ku taru da duk wanda zai taimaka muku da mataimakan naku akan kirkirar aya daya irin ta Al-Qur'ani. Amma sun kasa, amma sun kasa. Hakana kafiran Makka suka ƙara zuwa wajen manzon Allah, suka ce in dai kai annabi ne kana so mu imani da kai, to nuna mana wata aya wacce za ta sa mu imani da kai din. Mun san Annabi Salihu ya nuna wa mutanansa aya, ya sa dutse ya haihu, kuma da ya tashi haihuwa sai ya haihu taguwa. Mun ga Annabi Shu'aibu yanda ya nuna mutanansa aya, Annabi Musa yanda ya nuna mutanansa aya, sanda ce da shi da ya jefar da ita sai ta zama miciji, kuma ta rinka haɗiɗiye dukkanin sihirin da aka yi. Da ya sa hannunsa a ƙarƙashin ammatarsa sai ya fito da haske, wal wal wal, yana ƙyalli yana sheƙi, in waje duhu ne da Annabi Musa ya haka sai wannan ya haske. Da aya ce, suka ce da manzon Allah kai ma nuna mana wata aya, abin da muke ganin ba za mu iya ba dan mu imani da kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai magana ba, sai Allah ya karɓi fada. Allah subhanahu wataala sai ya saukar da sura iqtarabatis sa'atu wa shaqqal qamar. Allah subhanahu wataala ya sa wata da kuke gani a sama, Allah ya bashi umarni ya sako ya zo wajen manzon Allah a garin Makka. Watan ya sako ya zo, manzon Allah ya bashi umarni ya ce ya rabe gida biyu, kuma watan ya rabe gida biyu saboda umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga wannan Allah ne yake tare masa fada, ko ba haka bane? Suna so su kure manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah subhanahu wataala ya saukar da sura kacokan yake ba su labari cewa gashi nan wata tun ya riga ya tsage, an yi an gama an hore masa wata. Lokacin da ya ba su labari cewa ya je an yi Isra'i da Miraji a dare daya, ya je Baitul Maqdis, sannan kuma ya hau sama, ya je haccan kololuwar sama ta bakwai, ya je har fadar Allah, ya je ya gana da Allah, sai suka ce ta kai kaji mana irin bisa dadin nan ba. Yanzu tafiyar da idan mutum ya tafi akan raƙumi sai yayi wata guda daga garin Makka bai je wajen ba, shine zaka zo kace da mu wai kai a dare daya, kuma ma wai har ka hau sama, irin bisa dadin nan ba. Abokin manzon Allah ya zo hucewa, sayyidina Abubakar suka bashi labari, suka ce to kaji ma abinda abokin naka ya faɗa, wanje ya je Baitul Maqdis, kuma daga nan ma wai har sama ya je. Sai Abubakar ya ce shi ya faɗa, in dai shi ya faɗa na gazgata, in dai shi ya faɗa ba ƙarya kuka yi masa ba, to na gazgata. Daga nan aka sa masa As-Siddiq, mai yawan gaskiya. To wai sai suka kure manzon Allah, sai suka ce to mun ji ka je Baitul Maqdis, in dai da gaske ne siffanta mana Baitul Maqdis din, masallacin Qudus kofa nawa ce, window nawa ne, ya yanayin masallacin yake, ba dai ka ce ka je ba. Kawai sai Allah ya karɓi faɗa. Kun san abin da Allah ya yi? Allah sai ya sa mala'ika ya je can Baitul Maqdis din, ya jijjigo masallacin da fukafukinsa, ya zo ya ajiye wa manzon Allah a garin Makka. Manzon Allah ya shiga cikin masallacin, kawai ya tashi yana nuna musu, ya ce kofa kaza ce da kofa kaza da kaza da kaza, window kaza, shi yana cikin masallacin ba sa ganinsa. A daidai waje kaza akwai wani dutse, a daidai waje kaza akwai kaza. Suka ce ikon Allah, kuma fa haka ne? Kai, kuma fa haka ne? Kun ga fa yanda Allah yake tare fadan manzon Allah fa, yanda yake kare martabar manzon Allah. Su suna so su kunyata manzon Allah, su kaskantar da manzon Allah. Allah ya ce ina buku isa ba, sai Allah ya karbi fada. Gaba ɗaya masallacin Qudus din aka ɗauko masa, aka ajiye masa a gabansa, ya shiga ciki yana nuna musu. A ƙarshe ba yanda za su yi, dole suka yadda. Suka ce to mun ji ka amsa wannan, to yanzu akwai ƴan kasuwarmu da suka tafi daga garin Makka, suka tafi garin Sham kasuwanci, a yanzu suna daidai ina? Sannan kuma sun sayar da kayan kasuwancin ko ba su sayar ba, me yake faruwa? Ba mu labari a kai. Manzon Allah ya fara ba su labari, ai dawana-dawana suna kasuwar, dawana-dawana sun taho hanya, dawana-dawana sun yi kaza. Tuni Allah subhanahu wa ta'ala ya lamurta masa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah yana tsinkayar da shi, ya sanar da shi abin da yake ganin ba zai sani ba. Ya taɓa
shiga wata gona yaje ya samu wani raƙumi. Raƙumin yana daure. Saboda haka raƙumin yana ganin manzon Allah sai ya rinka ihu yana ƙaraji. Yana tahowa wajen manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya je ya rinka shafa tozon raƙumi. Ai kun san raƙumi yana da wani tozo ko? A larabci yana ce masa sanam. Yana shafawa. Ya rinka shafa gefen kunnansa, sai raƙumin sai ya shiru. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan raƙumin nawaye? Sai aka ce na wani ne, aka kirawo mai shi, wani mutumin Madina. Sai manzon Allah ya ce da shi, kai ka ji tsoron Allah akan wannan dabbar dan kaga ba ta magana. Wannan raƙumin naka ya kawo mini ƙara cewa kana yunwatar da shi baka bashi abinci, sannan kana wahalar da shi. Ku duba manzon Allah, raƙumi fa. Raƙumi ya kawo manzon Allah ƙara. Ke yanzu akwai gidanku tana kawo miki ƙara? Idan wani da ke ta yi watsa mata ruwa ana kawo miki ƙara? Kin ga wani ya da ke ni? Kin ga wancan ta da ke ni? Kin ga ba bani abinci yau ba? To wannan yake nuna mana shi manzon Allah na daban ne, ba irin mu bane, ba irin kowa bane, shi na daban ne. Ina fata kun gane. Saboda haka shi yana jin maganar kowa. Ko dutse idan ya magana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne na daban. Kawai dai a jinsin halitta ne yake irin mu, amma ba irin mu bane. Kawai dai nau'in halitta ne irin mu, mutum ne irin mu. Kuma Allah subhanahu wataala ya yi shi haka ne dan me dan mu samu damar da zamu iya karbar sako daga gare shi. Ina fata an gane. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce duk matsayin da muke tunani. Saboda haka kare martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan ibada ce wacce kai tsaye zaki shiga aljanna da ita. Kai tsaye in kika ji za a ci mutuncin manzon Allah, duk baiwar da Allah ya baki basira ce kike da ita, ilimi ne kike da shi, ki tsaya tsayi da ka ki kare martaban manzon Allah. Wallahi sai kin shiga aljanna da wannan. Ina fata an gane. Saboda haka kare martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ne ya fara yi. Na gaya muku idan za mu rinka jero ayoyin Alkur'ani wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake bayani akan kare martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai mu kana, ba mu kare ba. Ba Allah ba, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ma da kansu sun kare annabinsu. Duka yaƙiƙikan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi da su aka yi. Tsayawa suke tsayin daka su kare martaban manzon Allah, kada kafirai su zo su cimma manzon Allah. Lokacin yaƙin Uhud, lokacin da aka tarwatsa musulmai suka gudu, sai ƴan tsirarin kafirai guda uku, su Sayyidina Abubakar, su Abu Talha, su ne suka je suka yi manzon Allah rumfa, suka yi masa kariya. Manzon Allah yana ƙasa. Ana sarensu, ana sukansu, ana dukansu, amma suna kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka suka ba da jininsu da dukiyarsu da rayuwarsu don kare martaban manzon Allah. Lokacin da za a yi hijira, Sayyidina Abubakar, kun san da shi da manzon Allah suka yi hijira ko? Duka sahabban sun tafi, duk sun fara tafiya garin Madina. A ƙarshe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da babban abokinsa Sayyidina Abubakar suka tafi. To a halin wannan tafiyar, in kun ga irin abin da Abubakar ya rinka yi wajen kare mutuncin manzon Allah da rayuwar manzon Allah, za ku sha mamaki. Idan suna tafiya kawai sai ya shige gaban manzon Allah, can sai ya dawo baya, can sai ya koma ɓangaren damarsa, can sai ya koma ɓangaren hagu, ya kasa zama waje ɗaya. Sai manzon Allah ya ce da shi, ya haka me wannan tafiyar? Ya ce, ya Rasulullahi, ina hucewa gaba ne, saboda idan an jeho wani abu zai cutar da kai, ni ya same ni. Ina komawa bayana ne, saboda idan an jeho wani abu ta baya, ni ya same ni. Haka yake yi, baya iya zama waje ɗaya. Kare manzon Allah yake ta ko'ina. Da suka tafi, suka je suka shiga kogo, Gharu Thawr, wani kogo da ake ce masa Gharu Thawr, a hanyarsu ta tafiya garin Madina, suka shiga cikin wannan kogon. Kafiran Makka kuma sun sa hela akan cewa lalle mutanen Makka su bi su, duk wanda ya kamo annabi da Sayyidina Abubakar idan ya dawo akwai wata gwaggwabar kyauta da aka sa za a yi masa. Saboda haka suka shiga cikin wannan kogo, suka je suka ɓuya a wannan kogo. Kogon fa akwai mucizai, kogon akwai kunamu, akwai duk abin da ma ba ka iya tunani, amma haka manzon Allah suka shiga, sai da suka yi kwana uku a cikin wannan kogon. ƴar Sayyidina Abubakar nana Asma'u ita ce take kawo musu abinci. In aka dafa abincin a garin Makka a gidan Sayyidina Abubakar, aka zuba a kwano, sai ta cire mayafinta, sai ta tsaga shi gida biyu, sai ta rufe kwanon abincin don kan kafiran su gane. Shi yasa ake ce mata zatun nitaqai. Ita ce take zuwa take kai musu abinci cikin wannan kogon, saboda kariya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan Sayyidina Abubakar ya sa mai yi masa kiwo,
ya rinka tafiya da dabbobin wajen wannan dutsen da suke ciki. Idan dare yayi sai ya tatso musu nonon wannan dabbobin sai ya mika musu ta cikin kogon dan su sama abin da za su rinka sha. Suna cikin wannan kogon Sayyidina Abubakar sai ya ga wani rami a cikin wannan kogon, sai ya ga wani abu yana motsi yana leka, sai ya ga miciji, sai ya sa kafarsa sai ya danne ramin. Wannan micijin ya rinka sarransa ya rinka sarransa ya rinka sarransa, ko motsi bai kuma bai cire kafarsa daga cikin wannan ramin ba. Kawai sai manzon Allah ya ga yana gumi yana gumi yana gumi, yace kai me faru ne ya kai? Yace ya Rasulullah wani abu ne a cikin ramin nan yana cizo na, wani abu ne a cikin ramin nan yana cizo na, na sa kafata na danne kada ya zo ya cutar da kai ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kai yanzu zaki iya sa kafarki miciji yana saranki? Eh, zaki iya sa hannunki a rami cinnaka yana cizon ki ma? Ba zaki iya ba. Saraka duk masu zaki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ki gaya musu ba kafirai ba musulmai bane, kafirai ne arna ne, dan ba arna ba ba wanda zai zagi manzon Allah. Kai hatta arna ma sun kare mutuncin manzon Allah. Za mu zo kabar, zan gaya muku inda arna suka kare mutuncin manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace da Sayyidina Abubakar, kyale shi Allah yana tare da mu, cire kafarka. Kawai ya cire kafarsa, tun daga nan mucijin bai kara motsi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shafi kafar shikenan ta warke har abada. Shine likitan da in yayi magani ba a dawowar cuta. Kunga wannan saboda kare mutuncin manzon Allah kenan fa. Ba iya nan ta tsaya ba, da suka tafi suna shiga garin Madina, Sayyidina Abubakar sai ya shige gaba. Sai ya fara zuwa wajen mutanen Madina kafin manzon Allah ya ƙara su. Kun san da Sayyidina Abubakar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi kama, saboda abokai ne, su annini shekara biyu kawai ya ba shi. Manzon Allah shekara biyu kawai ya ba Abubakar. Sun yi kama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutanen Madina suna ganin sa kawai sai suka rinka tafi, yau ga manzon Allah ya zo, ga manzon Allah ya zo. Ashe nan ko ba shi bane Abubakar ne? Kun san menene hikimar? Hikimar shine shi ya fara shiga garin, in ma da wata kura, in ma da wani tashin hankali, ko akwai wasu da suka nade za su kashe manzon Allah, to shi su kashe shi. Manzon Allah yana baya. Saboda haka sahabban suka taru, mutanen Madina suka taru a wajen Sayyidina Abubakar suna ya Rasulullah. Labbaika ya Rasulullah, labbaika nan ku ba shi bane. Sai da ya tabbatar da cewa babu matsala, ya tabbatar babu matsala, sannan yace da su annabin yana baya. Sai aka ji aka taho da manzon Allah. Ku duba fa kariya ga manzon Allah, kariya ga manzon Allah, ransa fa yake bayarwa. Duk gurin da yake shiga, gurin da idan ya shiga ne fa rayuwarsa ce za ta iya tafiya gaba daya, amma yake bayarwa dan kare martabar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To haka idan muka dauki kowanne sahabi, na fara mana da Sayyidina Abubakar ne saboda shine babba daga cikin sahabban, amma duka sahabban manzon Allah kowanne in ka bi tarihin sa sai ka ga wani abu da yi na kare martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Muka ce arna ma sun kare martabar manzon Allah, sun kare mutuncin manzon Allah, mawaka sun kare mutuncin manzon Allah. Kun san akwai dan uwan mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Abu Talib, ko kun san Abu Talib? Saboda haka Abu Talib kariyar da ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ba ƴaƴansa ma haka ba. Afwan ku, don afwan sharuwa tira irin yadda yake ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kariya. Wane ne Abu Talib? Na uwan mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, ko baban waye? Baban Sayyidina Ali. Ba a cewa Aliyu kai, ya fi karfin haka, ya da Sayyidina Ali. Ai ba a cewa Aliyu kawai, Sayyidina Ali, ko? Yawwa, ai babba ne ko? Yawwa, su ne Khulafa'ur Rashidun ko? Yawwa. Ko sahabin manzo Allah duk wanda kika kira a gaba sai kin kara da radiyallahu anhu. In kika ce Anas ibn Malik sai kike radiyallahu anhu. Abu Huraira sai kike radiyallahu anhu. An gane ko? Haka ake yi ladabi ga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu Talib bai musulunci ba, bai karbi musulunci a hannun manzon Allah ba, amma kariyar da ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ba ƴaƴansa ba. Kariyar da ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam addinin musulunci, har kullun yana alfahari da wannan kariyar. Shine ya kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da cutarwa kafiran Makka. Sai sun yunkuro za su kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya fito, sai ya tsaya tsayin daka akan kare martabar manzon Allah. Akwai lokacin da kafiran Makka suka hada baki kakaf akan cewa ba za a ƙara yin mu'amala da manzon Allah ba da shi da wanda suka yi imani da shi. Ba za a sayi musu da abinci ba, ko gishiri ba za a sayi musu a kasuwa ba.
sannan suka kore su daga cikin gari suka kai su bayan gari tsakanin dutse da dutse gurin da ake ce masa Ash-Sha'b suka zaunar da su anan wajen suka zaunar da su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka ya zauna anan wajen da shi da sahabbansa malaman tarihi suka ce sai ne shekara 2 a wata riwaya aka ce sai ne shekara 3 a wannan halin ba a sayan musu da komai babu abinci ko gishiri ba a kawo musu shi Abu Talib shine yake dauko abinci yake kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran sahabbai irin su sayyidina Umar irin su sayyidina Abubakar su suke dauko abinci suke kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kowa ya tsane shi kowa ya ji haushin sa a garin saboda kare martabar manzon Allah da yake saboda kare martabar manzon Allah da yake sallallahu alaihi wasallam kun ga ba musulmi bane amma ya tsaya tsayin da kawo da kare martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wani sarki na Habasha da ake ce masa An-Najashi a wannan lokacin kuna da tarihin yadda ya kare mutuncin manzon Allah da sahabban manzon Allah ko sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su Ja'far ibn Abi Talib sun je can sun yi hijira manzon Allah ya tura su saboda garin Makka yayi zafi tsanani ya tsanani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura su yace ya ji labarin a Habasha akwai wani sarki wanda baya bari a zalunci mutum a kasarsa ku je can ku zauna suka tafi suka je can suka zauna kafiran makka suka tura wakili akan cewa wai a je a dawo da su a karbo su suka tura wakili Amr ibn al-As lokacin bai musulunta ba yaje ya tsaya a gaban wannan sarki yake cewa ya sarki wannan mutanen da suka zo mutanen banza ne sun zo mana da sabon addini sun raba mu da addini da muka gada a wajen iyaye da kakanni sun raba zumuncin mu sun yi kaza sun yi kaza An-Najashi sai ce to a kirawo su da aka kirawo su ya musu tambaya sai yake cewa da su ku gaya mini irin abin da wannan annabi na ku yake koya muku sai Ja'far ibn Abi Talib sai ya karanta musu suratul rahman la suratul maryam sai ya karanta musu suratul maryam kaf ha ya ayn sad har izuwa karshen kissar nana maryam yana gama karanta masa wannan sai An-Najashi ya sunkuyar da kai ya kama kuka yana zubar da hawaye sai ya ce da shi wallahi wannan abin da ka karanta guri ɗaya suka fito da irin abin da Annabi Musa ya zo da shi mana yanda attaura Annabi Musa ta taho to wannan abin da ka karanta shi ma daga nan yake mana daga gurin Allah yake daga gurin Allah yake sai yace yake cewa da su izhabu fa antum aminuna fi ardi man sabbakum ghurmun yace ku tafi ku kun zama amintattu a ƙasata duk wanda ma ya zage ku duk wanda ya ci mutuncin ku to bashi ne a kaina sai na tsaya na kare muku mutuncin ku saboda haka yace da Amr ibn al-As yace ya koma ya bashi waje saboda haka ba zai mika su ba kaga kafiri fa ya tsaya ya kare martabar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam to kuma ina ga mu musulmai ina ga mu musulmai ai kwanan nan kwanan nan ba fi sati biyu ba in kun sani akwai wata yar wasan kwaikwayo arniya ce an gane ko akwai wannan wasan kwaikwayon da ake yi ba gidan ba da masu gidan menene ake cewa dadin kowa akwai wata arniya a cikin shirin dadin kowa ba fi sati biyu ba aka yi hira da ita ta rera waka ga manzon Allah aka ce da ita ke aka kike wannan waka ta ce wallahi kawai abin da musulmi suke yi na girmama wannan annabin ne ya burge ni ni ma shi isa nayi arniya fa arniya fa ku duba ku gani to kuma ina ga mu saboda haka ya zama mana wajibi mu tsaya tsayin daka dan kare ne dan kare martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to saboda mutunci da girma da daraja irin ta manzon Allah yanda sahabban suka tsaya wajen kare mutuncin sa shi ma haka ya tsaya wajen kare mutuncin su manzon Allah ka san damka ce wacce take mai girma saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada kariya ga sahabban manzon Allah da sahabbansa a wani hadisin yake cewa la tasubbu ashabi kada ku zagi sahabbaina faman sabbahum fa alaihi la'natullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in la yuqbalu minhu sirfan wala adlan manzo Allah sallallahu alaihi kada ku zagi sahabbaina duk wanda ya kuskura ya zagi sahabbaina ya ci mutuncin su to tsinuwar Allah da tsinuwar mala'ikun Allah da tsinuwar mutanen duniya kakab ta tabbata a kansa kuma Allah subhanahu wataala a ranar tashin alkiyama ba zai karbi wata ibadar sa ba wata ibada da zai ya karba kun ga wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tsayawa yake akan kare mutuncin sa ko da kuma kare mutuncin sahabban sa
saboda wallahi duk wanda yake zagin sabon manzon Allah dan wuta ne wallahi dama hukuncin da malamai suka bayar game da wanda ya zagi manzon Allah shine a kashe shi kawai shine hukuncin sa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya zage su malamai suka ce hukuncin sa shine a je a ladabtar da shi a kai shi farzin ya shekara 100 in zai iya yin shekara 100 a rayuwar sa a take shi da gulala saboda ya zage sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan shine maganar da Imam Malik ya fada saboda ka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutane ne masu darajar gaske daga cikin mawaka akwai mawaka da suke tsayawa suke waka dan kare martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wani mawaki a zamanin manzon Allah da ake ce masa Hassan ibn Thabit ko Hassan ibn Thabit shine mutumin da ya shekara 60 a kafirci kuma ya shekara 60 a musulunci ko shekara 120 60 a kafirci 60 a musulunci kaga wannan 60 da musulunci duk ta share wata to shi Hassan ibn Thabit shine mawakin da ya tsaya tsayin daka wajen kare martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wataran akwai wata tawaga ta Banu Tami suka zo garin Madina wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka zo da wani mawakin su mai fusaha yazo yana waka yana yin alfahari da takama game da sahabban manzon Allah saboda haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam talakawa ne kaza ne yana ci musu mutunci Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune yana kashin gide sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace ba shi amsa ya Hassan ya kai Hassan ba shi amsa Hassan ibn Thabit sai ya rinka karanto wasu waƙoƙi wanda har yanzu idan kana karanta waƙoƙin zaka rinka jin wata tsuma tana kama ka yake cewa inna zawaiba min fihrin wa ikhwatihim qad bayyanu sunanan linnasi tuttaba'u يرضى بها كل من كانت سريرته تقوى الإله وبالأمر الذي شرعه يتي قوم إذا حاربوا عدوهم لا يفخرون إذا نالوا عدوهم وإن أصيبوا فلا خور ولا جزع يتي أكرم بقوم رسول الله قائدهم يكي يموان أيكي تيوى sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wasu mutane ne waɗanda suka fito daga tsatso mai daraja shine tsatso na Banu Fihr da kuma Quraysh ma'ana dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sune daga cikin sahabban manzon Allah din nan kowanne sahabi daga cikin sahabban manzon Allah an kafa sallallansa zaka samu sallallansa tana cikewa dan uwan manzon Allah ne Allah ya gaya mana haka cikin suratul shura Allah yana cewa rasulullahi as'alukum alaihi ajran illa almawaddata fil qurba ban tambaye ku lada wajen isar da wannan alqur'ani ba sai dan me sai dan soyayya ta kusanci da take tsakanina da ku malaman tafsiri suka ce duk wanda yake garin makka zaka samu in ka bi sallallansa yana da alaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda haka Hassan ibn Thabit yake rera wannan waka dan kare martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka nan akwai wani mawaki na zamanin Banu Umayya da ake ce masa Al-Farazdaq Al-Farazdaq yana daga cikin mawaka na zamanin yani al-Asr al-Umawi shi ma wata ran wani abu ya faru akan tattaba kunnan manzon Allah ba ma jikan manzon Allah ba tattaba kunnan manzon Allah da ake ce masa Zainul Abidin Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib da ake ce masa Zainul Abidin wata ran yana zaune a garin Makka a cikin masallacin Makka akwai dan sarki Abdul Malik ibn Marwan akwai dan sa Hisham Hisham ibn Abdul Malik yazo garin Makka ya shiga saitin dakin Kaaba inda ake yin dawafi ya je yayi dawafi da yayi dawafi sai yake so isumbaci al-Hajar al-Aswad wannan bakin dutsen da ake sumbatar sa saboda haka cinkoson mutane mutane sun yawa bai samu damar da yaje isumbaci wannan dutse ba saboda haka sai ya koma gefe aka sa masa kujera sai ya zauna waliyul ahad ne dan sarki ne kun ga shi ma kamar sarki ne dole a girmama shi saboda haka baki suna zuwa daga garin Sham baki mutane suna zuwa suna girmama shi suna kai gaisuwa da kuma fadawan da suke gefen sa yana zauna kawai sai Zainul Abidin Ali Zainul Abidin tattaba kunnan manzon Allah sai ya shigo cikin masallacin yana shigowa cikin masallacin ya je dawafi da ya gama dawafi ya tafi zai je isumbaci wannan dutse kawai sai mutane suka dare kawai mutane suka matsa
suka bashi guri yaje sumbaci dutsen ya dawo fada wanda suke kusa da shi wannan waliyul ahad din mai jiran gado yarima dan sarki sai suke cewa da shi wannan kuma wane ne wannan wanda mutum ne mai daraja haka mutane suna ganin sa sun dare sun bashi waje to dan kada ya ce ya san shi kuma yana da wani matsayi ya kasance duk mutane sun karkata zuwa gare shi sai ce ai ban ma san shi ba ni ban ma san kowaye ba kuma ya san shi ya san kowaye ya san cewa jikan sayyidina ali ne jikan nana fatima ne ta taba kunnan manzon Allah ne to shi wannan mawaki alfaranza ga yana gurin a zaune sai yake cewa da shi ana a'arifuhu ni na san shi kawai sai ya juya sai ya rinka rero wasu waƙoƙi na kare martabar tattaba kunnan manzon Allah kaga kare martabar tattaba kunnan manzon Allah kare martabar manzon Allah ne yake waka yake cewa hadhal ladhi ta'riful badha'u wa qa'atuhu albaytu ya'rifuhu wal hinn wal haram yake cewa ka ce baka san shi ba to wannan wani mutum ne wanda kasar garin makka din ita kanta ta san kowaye ne yace shi kansa dakin ka'aban ya san kowaye wajen garin makka bayan garin makka ya san kowaye hadha alladhi ta'riful badha'u wa qa'atuhu albaytu ya'rifuhu wal hinn wal haram yace hadha ibn khayri ibadillahi kullihim بجده انبياء الله قد ختموا يتي هذا ابن فاطمه ان كنت جاهله هذا التقي النقي الطاهر العلم يتي وليس قولك من هذا بضائره العرب تعرف من انكرت والعجم ما قال لا قط الا في تشهده لولا التشهد كانت لا او نعم يرن قريرو واقع yana cewa ka ce baka san shi ba wannan shine dan mafi alherin bayi shine manzon Allah wannan shine mutumin nan mai takawa mai tsoron Allah wannan shine dan nana Fatima wannan kakansa da kakansa ne Allah ya rufe annabta shine mutumin kirki mai yawan kyauta duk wanda yaje wajensa yayi magana da shi kawai amsa yake bayarwa na'am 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 yace tunda yake bai taba cewa la ba in kaga ya faɗi la sai dai idan zai yi kalmar shahada yace la ilaha illallah shine ma qala la qadu illa fi tashahudi yace laula tashahudu kanat la ahu na'am mana yake fadin falalarsa da darajarsa da darajarsa yace shine mutumin da idan quraishawa suka ganshi sai su ce to dukkanin wata dabi'a ta kirki ga wannan ta kare shine jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to kun ga mawaka ma yanda suke kare martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam so da haka ya zama wajibi mu tsaya tsayin daka wajen kare mutuncin manzon Allah da kuma kare martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma sahabbansa wanda kun sani ba wanda yake taba mutuncin sahabban manzon Allah ko yake taba mutuncin manzon Allah in ba wulakantacce ba in ba tsinanne ba kamar yadda manzon Allah ya faɗa na karanta muku kuma hadisi saboda haka duk mutanen da suke cin mutuncin sahabban manzon Allah ba ku ba su in kina da kawa wacce take cin mutuncin manzon Allah ko wacce ake cin mutuncin manzon Allah take jin dadi to daga yau ki rabu da ita ba ki ba ita in ba haka ba wallahi za ta ja ki ku tafi jahannama wallahi jan ki za ta ku tafi jahannama ba ki ba ita ana yin kawa ne da mutuniyar arziki wacce za ta girmama manzon Allah ta girmama sahabban manzon Allah saboda haka sai ki mata wa'azi ki ce wance naga kuna zagin sahabban manzon Allah ba kyau fa ki mata wa'azi ta daina in ba haka ba wallahi ta kama hanyar tafiya wutar jahannama Allah subhanahu wataala ya tsare mu Allah subhanahu wataala ya kiyaye mu ya kare mu da ƴan wannan kalmomi zan tsaya a nan wajen saboda abubuwa da yawa daga nan ma za mu ce dan batta ne muna da wasu abubuwa saboda haka muna fatan abinda muka fada ya zama daidai Allah subhanahu wataala ya bamu ladan sa wanda ku muka fada muka yi kuskure to dama mu ma sai yin kuskuren ne Allah subhanahu wataala ka yafe mana Allah ba mun yi ne da ganganci ba Allah ka yafe mana a ƙarshe muna ƙara yin addu'a ga wannan makaranta mai albarka Allah subhanahu wataala ya ƙara albarka wa wannan makaranta jagororin wannan makaranta Allah ya riko da hannunsu Allah subhanahu wataala ya tallafa musu Allah ya musu jagora dukkanin bukatunsu na alkhairi Allah subhanahu wataala ya biya musu kuma dalibai Allah ya muku albarka Allah ya sanya wannan rayuwa ta ku ta neman ilimi albarka dukkanin ku nan mata ne ko wace Allah ya azurta ta da miji nagari Allah ya azurta ta da miji nagari Allah ya azurta ku da miji nagari Allah subhanahu wataala ya sa wa rayuwarku albarka
wannan kungiya ta Muslim Student Society of Nigeria, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ɗaukaka ta, Allah ya ƙara mata albarka, jagororinta su Amir, Allah subhanahu wa ta'ala ya musu albarka, Allah subhanahu wa ta'ala ya kula da bayansu, Allah subhanahu wa ta'ala ya riko da hannunsu, duk abin da ba za su iya ba Allah ya iya musu, duk abin da suka kasa Allah subhanahu wa ta'ala ya tallafe su, Allah ka kawo musu taimako ta ko ina. Mu ma da muka zauna muka saurari wannan nasiha, Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu ladan sauraro din, Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu darajar masu daraja, Allah ya bamu albarkar masu albarka, Allah ya bamu albarkar sahabban manzon Allah da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya hada mu tare da su a ranar gobe kiyama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahi imam masallacin juma'a ne kamar yadda na faɗa na Abdullahi Waqas take sananta nan cikin kalo, kuma manya-manyan digiri guda uku a kan ma'ana tertiary, sannan gwani na alƙur'ani da girma a haɗin cikin tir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 
a Saudi Arabia. So malam ba karamin dace kuke kuka je kuka samu mara ku shara kai shi a cikin wannan abu. Wani ya da ya kara kai wa kara huda da kunci ya kara haskaka ya kara haske. Ana ci gaba da wannan lecture mai dadi a shugaban makaranta malam Abuwai Abdullahi ya fara karsa. Insha Allah. Tare da sauran malaman da suke makaranta muna muku da tafiya. Abu duk saboda lokaci da mu ba da dama ku tunde ko duk da akwai mai tambaya kafin shi mu makaranta ta dawo ko a rubuta wata lati ne da yake wata ta dawo bismillah ko wanda zai yi ne ya tsaya da mu ba da tabbaci ku wa tafiya na no insha Allah za a fari da wannan dama kan da ya muka ci da tsawo zai kira shugaban wannan makaranta mai albarka muna da kace da godiya gare ku musamman shugabancin wannan makaranta lokaci guda muka nemi alfarmar cewa za mu yi mu gabatar da wannan lecture kuma sai ta kwan na wuce wuce din nan an san abubuwa da yawa shekaru ko gaba ɗaya a cikin wuce na kira da su amma principal tana da ta a ai sai muka kai wannan lecture saboda haka Allah ya saka mu da alkai yanzu na mai amfani da wannan dama ga ci principal ta wannan makaranta malam Abuwai Abdullahi da muke jawabi ta kai ce ko godiya za a ce ko kuma ya za a ce wato mun gode Allah ya yi mu gode wa Allah ya saka sannan wannan ba karamar dauka bace a wannan makaranta na zaɓa da aka yi a cikin dubunnan makarantu yanzu aka mana wannan kullun nasiha wato ana kan ce Allah ya kawo wannan to wannan ba ma tunatarwa bace wannan nasiha aka mana akan abin da bamu sani ba to saboda haka ina ka jawo hankalin ku an ga dukkan abin da malam ya faɗa mu yi amfani da wannan saboda ba karamar dama bace mun muka same ta Allah ya zabe mu a cikin bayinsa isa aka tuna da mu aka yi wata taki aka zo aka yi mana wannan nasiha to Allah ya saka wa malamai da aka yi da sannan kuma ina kara neman abuwa bisa shigowa da ne a hakurarren lokaci wasu ɗan dalilai ne suka jawo haka kuma kwarin ku zuwa saura wannan ne sai Allah ya kuka albarka Allah ya mai da kwanciyar lafiya da saka da alheri kuma tana wucewa ne a kare wannan dama duk sanda aka tsara samun dama ina kuma miko kokon barata a zo a kara wannan nasiha ko da wani lokaci ko wace rana aka kuma sakawa to muna mara gudun su eh Allah ya saka da alheri Allah ya mai da ku gida lafiya da girma shi ga makaranta Allah ya saka da alheri bayan lokacin da shugaban makaranta take gabatar da jawabin ta sai aka ƙara wani gaman katar wato wani shehu malami sahibin malami kuna gani kun san dama akwai abin nan shi ma na ibn liman masallacin juma'a ne kuma gwani ne na alqur'ani a shekh
wani kidir nasir imam saboda haka shi ma ya samu alƙawari wannan karɓa kallon muna barka da zuwa an samu takardar tambaya ne okay to kafin haka akwai baban wanda yake jagora ne MSS tana alfahari da shi da gaske secretary ne na SBNC for local government wanda yake duk lokacin da muka gayyace shi taro za a ga Allah da zai zama daya wani abu makamancin haka Alhaji Isa Turaki dan Hassan zai dan yi jawabin a matsayin shi na uba na wannan taro ranka ne Assalamu alaikum. A matsayin iyayen yara na wannan makaranta da kuma iyayen yara da kafa hukumar kula da ba'a. Ina miƙo godiya ta wannan hidimar lakta da kuka zo muka tsotsa. Don wannan abin wato sadakatin jariya ce aka yi mana. Aji ne na musamman. Ta ta ɗalibai kun ji abin da ya fa kun ji abin da ku tsotsa a mu'amala da hudodinku ta ilimi a ci gaba da girmama manyan mutane a ci gaba da girmama malamai a ci gaba da girmama sarakuna a ci gaba da girmama muhimman mutane wannan aji da muka samu ba karamin dama muka samu ba mu dai ƙungiyar iyayen yara na karamin goma goma gaba ɗaya a maimakon SBMC al'umma gata makaranta da kuma PTA ƙungiyar iyayen yara muna godiya Allah ya saka da daidai kuma kun ji fa'idoji na girmama manzon Allah a wannan guri ta haka a kiyaye kuma an koyi wani abu maganar da zan yi kuma ta ƙarshe shi ne kira ku mata ga kuma yara da kuma iyayen yara da suke wakilci a wannan guri don Allah muna jan hankali a kiyaye wajen maganar shaye-shaye a daina hulɗa da masu shaye-shaye a daina hulɗa da ƴan tata a daina hulɗa kuma da mutane a taimaka mana wannan saboda mu iyayen yara akwai nauyi da muka ɗauka a kan gudashi muna ƙoƙarin saukewa muna sa yara a makaranta mu ba su tarbiyya kuma mu koya musu sana'a to in dai aka sa yaro a makaranta duk waɗannan abubuwan sun samu don haka a san wanda za a yi hulɗa da shi banda hulɗa da ƴan tata banda hulɗa da maganar masu maye banda hulɗa da maganar ɓarayi a yi amfani da wannan dama muna godiya Allah ya saka da abin waɗanda suke da society na